sunana DJ OK da kaji dum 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 kasan sauti ne da kanta. A yau ina tare da mayan DJ MK. Ba mu sauti, ba mu sauti. Yo, DJ MK YARIMAN Sauti, ka ƙaro sautin murya. Na gode. Ga sauti ga nishaɗi, to me ya rage? Yo, DJ MK YARIMAN Sauti, ƙaro sautin murya. Na gode. Yo, DJ MK YARIMAN Sauti, ƙaro sautin murya. Na gode. Mana da kya kora in kin yi murmushi su nake ya zarce lamba daya na Habibi ni yau kai ɗaya zan kira masoyi domin soyayyar gaskiya muke yi. Ka kawo mini kayan kulliya na yayi zama ka so karara kar da ka manta
ladies and gentlemen, sunana Mickey the Viper. Ina tare da Sounds Killer, DJ MK YARIMAN Sauti tare da DJ Zafar. Ci gaba da ba mu sauti. Mana. Na fada yo Allah na rika soyayya fil daudar fulani ta ni kuma ba fil ba na zurma na yi babban kamu babu na fasa soyayyar yar fil daudar fulani ta daga niyyar fil sai na fara sururi neman riba a sanya dari ita ta fari hasken hannuri alkairi ita alkairi ba shari'a ke rufin lozo wuri da tawa rufin da tawa Hey yo ladies and gentlemen, sunana Mickey the Viper. Ina tare da Sounds Killer, DJ Zafar tare da DJ MK YARIMAN Sauti. Ci gaba da ba mu sauti kawo.